بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ɗan uwa musulmi da yardar Allah, gashi mun haɗu da ku a wannan yammaci na Lahadi 18 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan birnin Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma, kuma muna karatu a cikin suratul Baqara. Jiya mun karanta ayoyin walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum zuwa ayoyin da suke gabanta. Mun kuma fassara, sannan mun shiga cikin fa'idojin da waɗannan ayoyi ke karantarwa. Karatun yau da na gobe haɗe da na jiyan duk zai zama akan waɗannan ayoyi ne, ƙarin fitowa da darussa da hukunce-hukunce da suke ƙarƙashin waɗannan ayoyi, sa'annan kuma da ƙarin bayani a kan abin da yake buƙatar ƙarin bayani da ƙarin tsokaci a kai dangane da abubuwan da suka bijiro waɗanda fa'idojinsu ke iya fitowa ƙarƙashin inuwar waɗannan ayoyi. Kafin mu shiga, za a sake tusa karatun waɗannan ayoyi mu ji, sannan kuma mu ji abin da ya sawwaka na daga darasin da yau za mu ɗauka a kai da yardar Allah. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. الله مدوكاكين سركي يچه يهود ده نصارى با ذا سو تبا يردا ده كاي با هر سي كا بي ادينين سو كاي كما با وندا ذاكا بي ادينين سو بني كچه ده سو شريار الله ايتا چه شريار تا غسكيا اكان تنيكي kuma ba zan taba sauyawa ba. Sai Allah ya ce, na rantse da za ka bi
soyayyen rayukan waɗannan mutane ka bar abin da yazo maka daga ilimi na ilimi daga wurin ubangijinka to haƙiƙa ba za ka samu wanda zai jibinci al'amarinka ba a wurin Allah da zai iya nuna maka kauna kamar yadda ba za ka samu wanda zai iya kwatar ka ba a wurin Allah da zai kawo maka dauki ko taimako Allah yace waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi mafi cancantar yadda ya dace a karanta shi waɗannan suke imani da shi wanda ko ya kafirce da shi to irin waɗannan sune hasararru jiya mun fara faɗan waɗansu fa'idoji dangane da ayar farko musamman kuma lokacin da muka tsaya shine bayani akan yadda Allah madaukakin sarki ya fiskanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da jan kunne akan kariya yadda ya bi son ran batattu tababbu tambadaddu waɗanda suka bi addinin kariya addini na bata ya kuma hore shi akan ya tsaya akan shiriyar da ya dora shi akan ta ya kuma umarni gare shi akan cewa kace da mutane shiriyar Allah wadda Allah ya dora ne akan ta ita ce shiriya Allah madaukakin sarki kuma ya razanar da shi da cewa idan ya kuskura ya bar abin da Allah ya nuna masa ya kama wata hanyar ta daban to haƙiƙa shi kansa ba wanda zai iya kwatansa a wurin Allah ko ya kawo masa dauki idan Allah ya kama shi wannan guri-guri ne da yake da muhimmanci da ya kamata musamman a cikin wannan lokaci da akwai kura da take tashi mu yi ƙarin bayani da ƙarin fashi baki akan menene haƙiƙanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wurin ahlus sunna akan irin waɗannan ayoyi akwai irin waɗannan ayoyi da yawa a cikin alqur'ani su ahlus sunna wal jama'a suna daukan haske ne akan dukkan wani al'amari na addini daga abinda Allah yace ko abinda manzansa sallallahu alaihi wa sallama yayi fashin baki akan abinda Allah yace don haka dukkan hukuncin yana komawa ga yadda Allah yace ne ko yake so a aqidar mu ta ahlus sunnati wal jamaa ba ma yi ba ma kuma fada ba ma kuma kudurtawa a zuci sai abinda ya dace da abinda dama Allah haka yace muna jira ne sai Allah ya ce kafin mu kudurta ko mu furta ko mu aikata ba za mu fara kudurtawa ko mu fara furtawa ko mu fara aikatawa sanan daga bayan mu koma cikin Qur'ani muna neman aya ko hadisi ba sai mun ji abinda Allah ya ce din ne kafin mu dauke shi a matsayin shi ne aqidar wanda akan sa zamu gina kudiri ko mu gina zance ko mu gina aiki da yawa daga cikin mutane musamman waɗanda suke bibiyan karatuttukan mu kuma ba anan suke ba musamman waɗanda ba ƴan Najeriya bane sun yi ta ganin waɗansu maganganu da suke tashe daga nan jihar mu ta Bauchi akan wata kura da ta taso a cikin kwanakin nan wanda ya taba ruhin wani abu dake da alaka da aqidar mu don haka suke son jin ƙarin bayani da kuma menene kan asalin gaskiyar matsayar aqidar ahlus sunna wal jamaa akan wannan don haka tunda munasaba ta zo daidai da wannan aya dole mu dan fita mu yi bayani sosai daidai gurgudu akan menene ya kamata musulmi ya sani dangane da wannan mas'ala duk da cewa karatun mu baya shafan wasu mutane ashkhas ayi magana akan wani ko da yabo ko da suka sai dai abinda karatu ne ya jawo shi da munasaba ya zama dole don haka saboda zance ya tsaya daidai mutum ya fanci me ake ciki dole mu dan bada misalin me ya faru wani malami da
daga cikin dattijan malaman sunna a nan Bauchi wanda ya dade yana da'awa ta sunna da jagoranci na addini da limanci da karantarwa yayi wata hutuba a kwanakin baya a cikin wannan hutuba yayi maganganu na raddi akan sufaye da yan bid'a a cikin maganar sa sai ya kare da bada misali akan matsayar sa shi a matsayin sa na ahlus sunna dangane da waɗansu malaman da ake ce shehunai ko waliyai yace baya neman taimakon su baya bukatar taimakon su to a ƙarshe sai yake cewa har annabi ma sallallahu alaihi wasallama baya neman taimakon sa wannan magana sai ta tada kura ahlus sunna waɗanda dama sun saba jin maganganu kwatankwacin irin wannan kuma dama an saba karantar da su waɗansu hukunce hukunce na aƙida da suke kama da irin wannan koda ba da irin lafazin ba ba su ɗauki wannan magana a matsayin bakuwa ba yawwa